Me ya kai hannunka ciki? Ayyo Allah na. Tambayar ka. Malam taimaka mun dan Allah malam ka taimaka mun. Muna ta barin gari malam. Malam ka taimaka mun malam. Ka taimaka mun dan Allah malam. Malam wallahi jama'a. Wayo Allah jama'a ga barao. Au. Ka yadda yanzu su. Allah na. Na tambaye ka. Malam ka taimaka mun na yadda. Ka yanzu duniya ta ji. Na yadda. Kai waye? Na yadda ni barawo ne jama'a ni barawo ne. Barawo ne ni jama'a. To dakata. Idan ka yadda duniya ta ji. Yau ina so ka sani ka haɗu da Madugu. To dan Allah dan Annabi. Cire hannunka. Alhamdulillah. Duk abin da kake da shi yanzu sa'a nan. Komai kake so. Komai sa'a ce. Ga wayata. Wayar sata dai. Wayata ce. Sa'a ciki. Jakar. Sa'a ciki. Shi kenan malam ya isa. Hula kanka. Malam hula abin mun to ga ta dai. Kenan.